da baya me sona akan ki zan yi yakar duka duniya. Shirin taɓa ki lalle gari ni zai sha na jaki, ko ganin ki ne ko yayan ki ba ruwana da kanshi. Kin zamo shalele na taka a hankali yar saraki, ko ganin ki ne ko yayan ki ba ruwana da kanshi. Na baki kariya ko aina za na kara don martabarki, in kina da ni wane ne za ya ja da ke? Waye za ya ja, waye za ya ja? Tuni lashira ta yi bako kuda ma ba a yi shiri ba. Babu gudu a kakin da so ne ba, fita da baya sai sona akan ki zan yi ya bar duka duniya. A kira ni komai inda akan ki ne tawa, ko mahaukaci akan ki zan amsawa. Babu damuwa na san me so kama yake da hauka, na faɗa musu kyakkyawa ce ke kama ta gulla. Kuratul aini ke ce zallar ayar kyawu ta kunsa, biyar hausawa ce ke sarauniyar arewa. Mai kyau na kwalliya ɗauyi su kanki an ƙara zancen gaba ɗaya. Kyakkyawa ilimin addini hadisi kyakkyawa, kina da kunya kyawun ɗabi'a kyakkyawa. Masoyiyata, masoyiyata, zinariyata, zinariyata ke ce. Na baki raina da zuciya har da ma jikina na ki ne. Babu gudu a kakin da so ne ba, fita da baya me sona